addinin sai da Rasulullahi ya kama abin da ya kawo gaban ku shi ne mu sauke wajibin ku abu na farko kenan na biyu mu ƙara neman alfarman ku dan Allah ku sa hannu bala'o'in da halitta ke ciki ku yi haƙuri a gaya wa Allah ya rufe a sassauta wa bayan Allah suna cikin wani yanayi Allah ta'ala ya sa ku ji kanku kuma ya ji ku ta cikin alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amma na uku da ya kawo shi ne duk wanda yake sauraron mu ya kai irin wannan jerin kwanan da aka yi na mutane shi ne ya tambaya me za a yi a ce za a gani shi manzo Allah to muna buƙatar Allah ya yi amfani da mu wurin ƙara girmama zahirin ku a idanun al'ummar annabi don wallahi na da su fahimta su ke ne kasa shi ne rashin sanin martaba waɗanda ya kamata a san martaba su ana ɗaukar haƙƙi ana ba da shi ga waɗanda ba ma abokan sama shi ne a ɗauki girma a ba wasu daban a ɗauki soyayya a ba wasu daban a ɗauki yanci kowane irin abu Allah ta ya ƙara mana da wani zan tsaya nan saboda yanayi mun zara ta kwarai can bakin titi a tushe ta hanyar ba a wucewa so kuma ga yanayin lokaci muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wasu jikan lafiya wannan ƙarin matsayi da dama na ku ne ko Allah ta'ala ya ƙara ba ko kuma yana faɗi shi mukami wurin ƴaƴan manzon Allah ko suna za ka ga suna naka ne amma sai dai wani amfani da shi to Allah ya ƙara maka lafiya Allah ya ƙara tsara imani da mutunci Allah ta'ala ya bar mu ku jibin dai bidan mu ne da hujjan abin سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله yana yin sabbin da Allah ya saka da kai wannan manufofi na ku kyawawa muna godiya da su kuma muna alfahari da su kuma a kodayaushe